Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 da ma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Ja'afar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce dakarunta na shirin wargaza cibiyar sarrafa makamai masu linzami na Iran. Iran ɗin ta ce ta kama mutum 30 bisa zarginsu da yi wa Amurka da Isra'ila leƙen asiri. Farashin gangar mai ya sauko a yau bayan da shugaba Trump ya ce za a kawo ƙarshen yakin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran nan ba da jimawa ba. To kuma ya sa farashin a kasuwar mai ta duniya ke saurin sauyawa kuma a ci tasirin sa nan take? Ita kasuwar tana aiki ne akan tsammani me ake tsammanin zai faru nan gaba, saboda shi matatan man fetur idan farashi ya yi sama yanzu su za su yi su ƙara farashin su za su samu kuɗin da zai ishe su je su saro wannan mai tsadan da ke a kasuwa. A Najeriya mayakan kungiyoyin Boko Haram da na ISWAP na ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin sojin ƙasar da ya kai har ga halaka manyan kwamandojin sojin. Yawan hare-hare na karuwa kuma lokacin kafin a fara ruwan sama wannan hare-hare yana karuwa, amma bana dai abin gaskiya ya danyi yawa kuma muna jimami, amma ba mu kasa gwiwa ba, muna tare da sojoji. To akwai kuma ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan soma da karanto labaran duniya. Fadar White House ta ce sojojin Amurka na shirin wargaza cibiyar sarrafa makamai masu linzami na Iran a rana ta 11 na yakin. Mai magana da yawun fadar gwamnatin Caroline Leavitt ta ce jiragen saman kasar samfurin B2 masu dogon zango sun yi amfani da bamamai kan cibiyoyin da aka binne a ƙarƙashin ƙasa. Tun da farko kuma sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce a hare-haren da Amurka ke kai wa Iran a yau za su kasance mafi tsanani tun farkon yakin. On day 10 of Operation Epic Fury, we are winning. Ya ce a rana ta 10 ta aikin sojin da aka yi wa lakabi da Epic Fury suna samun nasara inda suke mayar da hankali ba tare da gajiyawa ba kan manufofinsu. Mr. Hegseth ya ce manufofin Amurka da Isra'ila su ne lalata karfin makamai masu linzami na Iran, sojojin ruwanta da kuma hana ta mallakar makaman nukiliya. Isra'ila da Qatar da ɗaiɗaiɗau Larabawa sun ruwaito sabbin hare-haren makamai masu linzami na Iran a ƙasashen su. Wani harin jirgi mara matuki ya janyo gobara a wani ginin matatar mai ta Ruwais da ke Abu Dhabi, inda rahotanni suka ce an rufe matatar a matsayin kariya. Kafar yada labaran Iran ta ruwaito cewa hukumomin su da yi wa Amurka da Isra'ila leƙen asiri. Ta ce daga cikinsu akwai mutum ɗaya ɗan ƙasar waje kuma ma'aikatar tattara bayanan sirrin ƙasar ki tsare da su. Haka kuma an kama wasu waɗanda Iran ta bayyana a matsayin masu leƙen asiri na cikin gida da wakilan Isra'ila da Amurka a kwanakin baya. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Lebanon ta ce hare-haren Isra'ila sun raba akalla mutum 750 da mahallansu, wato kimanin kashi 10 na al'ummar kasar. Tuni hukumomin kasar suka fara kafa tantuna a cikin filayen wasanni domin tsugunar da dubban mutane a babban birnin kasar Beirut. We are not happy with what we're going Wani through. mutum da ke wani matsuguni kenan yake cewa ba ma jin daɗin halin da muka tsinci kanmu a yanzu. Kuma ba ma jin daɗin yadda aka ɗaiɗaita mu saboda muna so mu kare ƙasar mu. Isra'ila ta fara lugudan wuta ne a Lebanon bayan ƙungiyar Hezbollah ta kai hare-haren jirage marasa matuƙa ƙasar domin goyon bayan Iran. Sojojin Isra'ila na ci gaba da kutsawa kudancin Lebanon, wanda a cewar su sun yi hakan ne domin kare arewacin ƙasar su daga hare-haren Hezbollah. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce hukumomi a Zimbabwe na amfani da ƙarfi da matsawa da cizgunawa wajen rufe bakin masu adawa da ƙudurin sauya kundin tsarin mulkin ƙasar da zai bayar da damar tsawaita wa'adin mulkin shugaban ƙasar. Rahoton ƙungiyar ya yi zargin cewa 'yan sanda da wasu mutane masu ɗauke da makamai na musgunawa tare da dukan mutane da dama da ba sa goyon bayan sauyin.
Majalisar Ministocin ƙasar ne ta amince da sauyin a watan da ya gabata, wanda zai baiwa shugaban ƙasar da 'yan majalisu damar su kasance kan mulki har 2030, wanda hakan zai sa a jinkirta zaben da aka shirya yi a shekaru biyu kafin nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda kuka ji a cikin labarai. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce hare-haren da Amurka za ta kai wa Iran a yau za su kasance mafi tsanani tun farkon yakin. Mr. Hegseth ya ce har yanzu burin Amurka da Isra'ila shine su lalata karfin makamai masu linzami na Iran da sojin ruwanta da kuma hana ta mallakar makaman nukiliya. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. Amurka ta ce hare-haren makamai masu linzami daga Iran sun ragu da kashi 90 cikin 100 tun farkon yakin. Mazauna birnin Tehran sun bayyana wa BBC yadda rayuwarsu ta kasance a cikin ruwan bama-bamai, inda ake yawan samun fashe-fashe da dama da kuma fargabar da ke hana su bacci. I'm getting tired of this situation. Na fara gajiya da wannan yanayi. Wannan yakin duk ya mamaye rayukan mutane. Yadda wasu abubuwa za su iya kasancewa ga mutanen Iran a nan gaba na matukar ba da tsoro. A halin da ake ciki a Isra'ila kuma matakan tsaron sararin samaniya sun kakkaɓo makamai masu linzami da aka harba daga Iran. A cikin kalamansa na baya-bayan nan Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya ce yana fatan 'yan Iran za su kawo ƙarshen mulkin kama karya a ƙasarsu. Yayin da ke maimaita irin kalaman da shugaba Trump ya a baya, Benjamin Netanyahu ya yi kirarin cewa Isra'ila na aiki ne domin wargaza jagorancin tsarin mulkin Iran, amma za ta bar sakamakon siyasa na ƙarshe a hannun al'ummar ƙasar. Ya ce aikin soja na haɗin gwiwa da suke da Amurka yana karya lagon gwamnatin Iran, kuma yanzu ma aka fara. A yanzu ne adadin mutanen Isra'ila da aka kashe ya kai 12 tun bayan barkewar yakin, a inda wani mutum ɗaya da hare-haren Iran suka ji wa rauni jiya ya mutu. To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To a wani batu da ke da alaka da yakin, farashin gangar mai ya sauko a yau bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce za a kawo ƙarshen yakin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran nan ba daɗewa ba. Kalaman nasa sun sa farashin mai ya sauko daga dala 100 zuwa dala 90 kan ganga guda, amma duk da haka ya zarce yadda yake gabanin fara yakin. To kuma yasa farashi a kasuwar mai ta duniya ke saurin sauyawa, kuma a ji tasirin hakan nan take? Tambayar kenan da Haruna Shehu Tangaza ya yi wa Farfesa Ahmad Adamu, kwararre kan makamashi da ke Abuja a Najeriya. So dalilin da yasa farashin ɗanyen man fetur yake saurin canzawa yana da alaka da yadda kasuwar take. Wato ita kasuwar ɗanyen man fetur kamar yadda ake kiranta a turance, wato futures market, wata kasuwa ce wanda ba wai abu ne ake kawo a kasuwa a yi cinikin farashin abun ba, a biya kuɗi a ba da kayan a nan take. Wato masu saye da sayarwa ne suke haɗuwa mafi yawanci online, za su zo za su ce, wato akan yanar gizo kenan, mai son ya saya zai zo ya nemi mai saidawa, kuma cinikin za su yi ne a watanni na gaba masu zuwa, ba yau ba. So kaga nan da watanni 4 watanni 5 masu zuwa ba a san me zai faru ba. Shi idan lokacin ya zo, shi man fetur din zai yi ƙasa da wannan farashin da aka yarda yanzu, ko zai yi sama da haka, babu tabbas. So abin da kawai za a iya yi yanzu shine tsammani. So ita kasuwar tana aiki ne akan tsammani, me ake tsammanin zai faru nan gaba. To kana ganin kenan akwai yiwuwar yadda karuwar farashin gangar mai ya sa aka samu karuwar farashin litar mai a kasashe kamar misali Najeriya, shi ma wannan ragin da aka samu zai iya kawo ragi a farashin litar mai a Najeriya? Mana, saboda duk lokacin da farashin ɗanyen man fetur ya canza, farashin lita a gidajen mai shi ma zai canza. Idan ɗanyen man fetur ya yi sama, farashi a gidajen mai zai yi sama. Haka idan ɗanyen man fetur ya yi ƙasa, a farashi a gidajen mai zai yi ƙasa. So akwai wato alaƙa kai tsaye, saboda shi matatan man fetur idan farashi ya yi sama yanzu, su za su yi sauri su ƙara farashin su ta yadda za su samu kuɗin da zai ishe su je su saro wannan mai tsadan da ke a kasuwa. Idan kuma suka ga farashi ya yi ƙasa, to za su iya rage farashi da suke caja ta yadda za su iya sayan wannan mai arha ɗin ba tare da sun ƙara farashi ba, saboda shi matatan man fetur so suke su ringa rage farashi ta yadda za su yi sauri su saida mutane su saya. Akwai wani abu da gwamnatoci musamman waɗanda suke nesa da inda ake yakin nan za su iya yi domin kare farashin makamashi daga wannan hawa da sauka cikin sauri da yake yi?
Ba wani abu da gwamnati za ta iya yi domin kare hawa da sauka, saboda kasuwa ce wanda take gamayya kuma haɗaɗɗiya a duniya baki ɗaya. Ko da yaƙi ya shafi ƙasa ko bai shafe ta ba, in dai har zai shafi ɗanyen man fetur to ya shafi kowa, kuma kasuwa ce ke yin halinta. Idan farashin mai ya hau ta dalilin wani abu da ya faru a wata ƙasa ƙwaya ɗaya, to zai shafi duka tattalin arzikin ƙasashe baki ɗaya. Ita kanta ƙasar Iran da ta tsagaita wucewa da jiragen dakon ɗanyen man fetur da ƙasashenta, ita ma ai abin ya shafe ta. Kuma wasu ƙasashen ba za su iya warewa, wakila ba su da ƙarfin da za su iya warewa su saida shi a wani kuɗi wanda ba dala ba. Idan ɗanyen man fetur ya ƙara tsada a dala, so kowace kuɗi za a yi amfani da ita wurin cinikayyan shi ɗanyen fetur ɗin shi ma zai zo da tsada ne. Farfesa Ahmad Adamu kenan ƙwararre kan makamashi da ke Abuja a Najeriya. To a Najeriya ana ci gaba da samun hare-haren ta'addanci daga kungiyoyin Boko Haram da ISWAP kan sansanonin sojin ƙasar a yankin arewa maso gabas, lamarin da a 'yan kwanakin nan ya sanadin mutuwar manyan kwamandojin sojin. Rahotanni sun bayyana cewa a cikin watanni uku da suka gabata, mayakan sun zafafa hare-haren su a yankunan da Masak da Kukawa da Bama a jihar Borno. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf. Harin na baya-bayan nan dai ya yi sanadin mutuwar manyan kwamandojin sojin Najeriya har guda 7 da kuma wani mai mukamin Brigadier Janar, inda mayakan Boko Haram da na ISWAP a yankunan ke kokarin ganin sun karbe iko da sansanoninsu. Kafofin yada labaran kasar sun ruwaito cewa manyan jami'an da aka kashe a 'yan tsakankanin nan sun hada da Manjo UI mai riga da ke jagorantar sansanin Mayanti, da Laftanar Kanar SI Ilyasu da ke Kwandiga, sai kuma na baya-bayan nan Laftanar Kanar Umar Faruk, kwamandan da ke kula da sansanin Kukawa. Ko da yake rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kisan wani babban jami'in ta ɗaya, amma ba ta yi cikakken bayani game da shi ba. Wani ɗan jarida a yankin na arewa maso gabas, Hamisu Kabir Matazu, da ya min ƙarin bayani kan halin da ake ciki tun bayan kisan manyan jami'an, ya ce lamarin na kama da salo ne na ramuwar gayya sakamakon yadda jami'an sojin ke matsa musu lamba a 'yan kwanakin nan. Idan ka lura a 'yan kwanakin nan ana fafatawa tsakanin su jami'an tsaro da su kuma 'yan ta'adda na Boko Haram da ISWAP a yankin tafkin Chadi. Na biyunsu kuma yadda su jami'an tsaro suke samun galaba na kashe kwamandojin Boko Haram din suna kashe mayakan Boko Haram din. Ramo gayya ce, idan kai bibiye baya za ka ga su sojojin yadda suke nuna nasarorinsu da suka samu wajen cin galaba. Masana tsaro dai na ganin karuwar waɗannan hare-hare daga mayakan Boko Haram da ISWAP a yankin arewa maso gabashin Najeriya a matsayin barazana ga tsaron ƙasar. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited, masani lamuran tsaro ne a nahiyar Afirka. Takaice dai yana nuna cewa har yanzu waɗannan ƙungiyoyin suna da sauran ƙarfi, suna iya nuna ƙarfin nan ta hanyoyi da yawa, ciki har da kai irin waɗannan hare-haren da kuma kashe manya-manyan jami'an tsaro, ciki har da hafsan sojoji. Yana ƙara nuna raunin irin tsari da ake bi na tafiyar da shi ko gudanar da shi tsaron. Mafita shine a kai ma wayannan ƙungiyoyin hare-hare inda suke, ba wai a bari ba sai sun kawo hare-hare a kare kai. Gwamnatin jihar Borno dai ta bayyana takaici game da waɗannan hare-hare da ta ce mayakan na Boko Haram sun shammace su. Farfesa Usman Muhammad Tar shine kwamishinan yaɗa labaran jihar Borno. Yawan hare-hare na karuwa, kuma lokacin kafin a fara ruwan sama wannan hare-hare yana karuwa, amma bana dai abin gaskiya ya danyi yawa kuma muna jimami, amma ba mu kasa gwiwa ba. Muna tare da sojoji, muna bibiyan wurare da muna gani kaman irin hare-haren nan za su auku, kuma muna kai musu dauki. Wani bayani da rundunar sojin Najeriya ta bakin kakakin rundunar Operation haɗin kai ya tabbatar da kai har-haren daga mayakan na ISWAP da Boko Haram kan sansanonin sojin a jihohin Yobe da Borno. Ta tabbatar da cewa mayakan sun kai har-haren nasu ne a yankunan Dalwa, Gonire, Kukawa da Mainok, da kuma wasu wuraren da sojojin suke a cikin dajin Sambisa. Sanarwar ta ce mayakan sun kai hararen ne a ranar 8 da 9 ga watan Maris ɗin da muke ciki, kuma sun kaddamar da aika-aikar tasu ne a lokaci guda domin rabawa jami'an hankali. Sai dai duk da haka rundunar sojin Najeriya ta ce ta yi gaggawar kai ɗauki da kuma takaita ta'asar, inda har suka samu nasarar kwace makamai daga 'yan ta'addan da suka tsere. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu karfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Idan mu sake komawa Najeriya, gwamnatin jihar Kano da ke arewa maso yammacin kasar ta kaddamar da manufar karfafa tattalin arzikin mata, lamarin da ya zama wani muhimmin abin tarihi a kokarin karfafawa